masu kallo, yau muna tare da Sani Cousin. Cousin yana ɗaya daga cikin manyan jarumai masu tasowa, sannan kuma yana ɗaya daga cikin jaruman da suke bidiyoyin waƙoƙi har yakan samu fiye da miliyoyin mutane wanda suke kallon waƙoƙinsa a manhajar YouTube. Yau muna tare da Cousin. Barka da zuwa. Malam Hassan, barkan ka dai. Kai ne bakon Habib na wannan makon, sannan ina kake son mu je ba tare da Habib Yoghurt ba. To masu kallo farawa da bismillah, da fara shan yogurt. Okay, bismillah. Ba zan ɗauka ramin nan ba, wannan babban zan ɗauka. Saboda ga Malam Hassan ka ce a yi fira kenan, a yi bayani. Ina ga har abin da ma na manta da shi da na sha yogurt ɗin nan zan ƙara tuna shi. Da gaskiya kan yau na haɗu da gamuna. Okay, Malam Cousin, ka sha yogurt, za mu iya farawa? Ai za a iya farawa. Ina jin ka. Okay, da fari ina so da ni da masu kallo na tabbata za mu so mu ji takaitaccen tarihin kan waye Sani Cousin. Ƙwarai, sunana Sani, wanda aka fi sani da Cousin. Ni mazaunin garin Kaduna ne, na yi firamare a Kaduna, na yi secondary a Kaduna. Na shigo harkar fim shekara 9 kenan yau a cikin masana'antar fim. Okay, Malam Sani Cousin, ya aka yi ka tsinta kanka cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa? Gaskiya da yadda na tsinci kai na shigo masana'antar fim, na fara ba da kaya, watan costume, irin mai ba jarumai waka kaya. To daga nan ina ba jarumai kaya, na kai shekara kamar 2 ina ba jarumai kaya, sai daga nan na fara yin acting. Okay, ka fuskanci wani kalubale a lokacin da ka shigo masana'antar shirya fina-finan Hausa? Kalubale a duk dan adam za ka ga ya samu kalubale akan abin da yake. Gaskiya na samu kalubale a unguwarmu. Dan lokacin da na fara acting film, suka fara ganin film ɗina ya fara fitowa. In na zo, musamman in za mu yi ƙwallo, dan abu na farko ina son ƙwallo. In za mu yi ƙwallo za ka da ana cewa ɗan nanaye. To, at the end of the day, sai da muka zo abin yana ci gaba, to sai suke jin daɗi ma da suke gani na a fim. Don ko bana nan da sun ga fim ɗina su kira ni, kai wannan mun ganka a fim, mun ji daɗi kaza. To gaskiya na ji daɗi akan haka. Ni kalubalen ma sai ya ƙara zama min alkhairi, saboda wannan abin da suke gaya min cewa sai yana ƙara bani ƙwarin gwiwa nake yin abu. Malam Sa'ad, ta yaya kake ganin fim yana taimakawa al'umma? Gaskiya fim yana taimakawa al'umma da dama, saboda fim faɗakarwa ne, kamar a ce madubi ne, kamar irin ma'aurata, irin yara masu shaye-shaye, kamar yadda fyaɗe yawa a gari, irin su kidnappers, to duk muna kawo faɗakarwa a cikin fim. Ma'ana dai kana nufin fim wata makaranta ce wacce take koyar da al'umma yadda za su yi rayuwa, ko kuma na ce madubin dubawa ga al'umma. Yawa, na fahimta. Okay, Malam Cousin, me burinka? Ni ba ni da wani buri a cikin masana'antar fim irin in zama babban jarumi, saboda akwai wani abu da nake son in faɗakar, to amma ban riga na kai gurin ba. Insha Allah in na kai gurin, in Allah ya yarda zan faɗakar shi. Allah ya cika maka burin naka. Kana da budurwa masana'antar shirya fina-finan Hausa? Budurwa? Ba ni da budurwa, sai dai ina da abokanan aiki da nake aiki da su, har ɗan kallo suna kallo kaman 'yan mata na ne, wasu ce budurwa ka ce wance kaza, budurwa ka ce wance kaza. To ba budurwa na bane, shi yasa yanzu an bani dama an ga 'yan kallo. Gaskiya ba 'yan mata na bane. In za mu yi waka ko za mu yi fim, muna sawa a ranmu da gaske ne, soyayyar da gaske ne, shi yasa 'yan kallo suke gani. To Malam Cousin, wani jarumi ne role model ɗinka? Salman Khan. Okay, ganin Salman Khan yana ɗaya daga cikin yana ɗaya daga cikin top na jaruman Bollywood, sannan kuma yana daga cikin most famous people na duniya. To muna sa ran nan gaba mu ga Cousin ya kasance haka? Kamar Salman Khan, ai ina addu'a ma an fi shi. To Allah ya nuna mana. Amin ya rabbil alamin. Okay, Malam Cousin, muna sa ran ko akwai sa ran nan gaba mu ganka a cikin fina-finan kudancin Najeriya? Kudancin Najeriya, ina da sha'awa, amma wanda bai taɓi al'adunmu ba da musulunci.
Ok, na ƙetare fa irin su Ghanaians, Bollywood, Hollywood da dai sauransu. Kwarai ina da interest a kai. Allah ya nuna mana. Me cousin ya fi tsana? Hantara da in ina guri na ji ana zagi to gaskiya zan tashi in bar gurin. Yin hantara ko ba ga kai ba ko da ga wani ka? Ko ba da ni ba in ana yi ma a gurin bana so. Ok. Me cousin ya fi so? Mahaifiyata. Ko akwai tunanin nan gaba mu ga cousin ya zama ya fara producing ko directing ko wani abu daban? Gaskiya dai zan iya koma producer, shine abin da nake tunani. Wani abu ka fi so a kawo maka a lokacin da kake aiki? Kai ai ba abin da nake so irin Habib Yoghurt. Me yasa Habib Yoghurt? Dan na ji na yi kasala ma na sha Habib Yoghurt zan ji ni daram. Dan ina da ulcer amma na sha Habib Yoghurt ba ma na iya cin abinci sai ji ni dandam a cikin cikina. Wallahi ko waka nake yi ma ban damu in ci abinci ba in dai da wannan Habib Yoghurt to ba sai kun kawo min abinci ba. Na ka producoshin mu su shirya in dai suna da Habib Yoghurt sun gama mun komai. Ok. Ruwa ko abinci? Abinci. Damina ko rani? Damina. Malam Sani cousin, sanyi ko zafi? Sanyi. Ok. Sani cousin, WhatsApp ko Facebook? Facebook. WhatsApp ko Instagram? Instagram. WhatsApp ko Twitter? WhatsApp. WhatsApp ko TikTok? TikTok. To ni ma ina da nawa manhajan Dinigram, ka je ka duba. Insha Allah. Shi ma na social media chat ne. Wani shawara za ka ba matashi irin ka wanda yake son sha'awar ya shigo harkar masana'antar fim? Shigo masana'antar fim na farko dai mutum ya tsaya yi karatu, na biyu ya tsaya ya tambayi iyayensa kafin ya shigo masana'antar fim. Idan ka tsinci kanka a cikin masana'antar fim ka girmama na gaba da kai ko da ka girme shi. Girmama na gaba da kai zai sa ka kai matakin da baka tunanin ka kai. Wani shawara za ka ba masoyinka game da Habib Yoghurt? Ba zan muku uzuri ba in dai ba tare da Habib Yoghurt ba wani uzuri da zan iya muku saboda darakto na shi ma bana mai uzuri in dai baya shan Habib Yoghurt. Sani cousin, kana da budurwa sannan kuma kana da babban aboki, dukkan su kuma suna buƙatar taimako kuma kai kaɗai ne zaka iya taimakon su, sannan kuma kai kuma an baka dama wannan abin da suke buƙatar taimako akan shi an baka guda ɗaya ne aka ce ka zaɓi wanda zaka taimaka a cikin su. Waye wanda zaka taimaka a cikin su? Su biyu gaskiya zan yi kokari in raba abin biyu, in ba ta rabi in ba aboki na rabi. Ai kuma abin nan guda ɗaya ake so, abin ma ba zai in ku da ka raba shi in ka ba ta ba zai yi amfani ba, shi ma in ka ba shi ba zai yi amfani, guda ɗaya ne kaɗai ake so in ka ba su zai yi amfani. Gaskiya dai aboki na zan ba. Abokin ka za ka ba. To masu kallo, da wannan nake cewa mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Ni na ku har kullum Alhassan Abubakar Sadiq tare da Entertainment and Media Concept da ma'aikatan bayan fage nake cewa mu haɗu a cikin shiri.